بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار يومنا goma ga watan zulhijja hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443 wanda ya daidai da 9 ga watan 7 miladiya 2022 Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Wannan yanzu muna yi masa suna mu ce shine kashi na biyu na goron sallah, domin mun yi kashin farko daga wancan zuwa wannan lokacin, don haka wannan shine kashi na biyu da za mu ci na goro. Kuma wannan goro yana da gayatu ahammiya, musamman yau wannan goron da na karanta hankali na ya tashi akan goron nan, domin goro ne ina jin ban san da za mu kira shi ba, wataƙila sai kun ji karatun ku gani. Sai dai lil asaf mutane da yawa ba su zo ba, amma kuma saboda su ba za mu fasa ba. Wanda Allah ya so ya ji sai ya ji, amma yana da gayatu ahammiya. Wato na'am, mai rabi duka za mu yi saboda wanda ya zuwa a yana ai wannan ba a raba wannan karatun Allah gubur, ka bari ka ji, ba a raba shi wannan. Idan ka ji shi hankalinka zai tashi, kuma za ka ji irin hadarin da muka shiga ciki, saboda maganganun da za a gani nan magana ɗaya ce, amma kuma za a zo a yi wasu maganganu sai wanda Allah ya so zai fita daga cikin maganganun nan. Kullum wata sai sun shiga ciki. In mun zo ba da misali za ka ji, kuma wataƙila za ka ji wasu da kunnen kama ka ji daga bakin wasu. Allah ya sauƙaƙe. Asalin taken babin shine rafada amran nabi sallallahu alaihi wasallam fa shullat yaduhu. Wato wani mutum ya ƙibin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu ɗaya aka umarce shi, manzon Allah ya umarce shi bai bi ba, saboda ƙin bin wannan umarnin hannun shi ya shanye. Kaga wannan azaba ce duniyawiya ma tukuna kafin. Idan mutum ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai samu masifa, kamar yadda aka ce fal yahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Fitnatun tusibahum, fitna wata tun anan duniya su samu fitina ta fita daga addinin, ko wata fitina ta masifa, aw yusibahum adhabun alim, kuma lahira in an je can. Saboda haka saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wani al'amari, komin kake ganin shi dan karami, ba mai sauki bane. Abin da yasa nake wannan maganar, saboda jiya lokacin da zan shiga masallaci a masallacin Juma'a, kafin in shiga akwai wani abokin ya tarbe ni yace kai mutane ba sai inda za a yi da su ba. Wasu an ce su yi azumin nan na yau ranar Arfa, wai wasu sai su ce wa suka kashe. A cewa mutum ya azumi, wai sai ya ce wai waye kashe da zai azumi. Saboda haka wasu har gasa suka rika ta cin abinci, sai su fito gaban mutane su yi ta cin abinci akan a fili, suna an masu magana su cewa suka kashe da za su yi azumi. Na? Abin ya ɗiban ruwa. To kaji ko? Kaji shi ma ya ce a masallacin Juma'a yana ganin wani ana ida sallah, ya je buɗe wannan dispenser ya dinga ɗebo ruwa yana kwankwada. Ba ruwa kishirwar yake ji ba, rashin mutunci ne yake ji, saboda ya nuna ma mutane shi dai azumin nan shi ba zai yi ba, ku da kuke yi kuma kuna aikin banza. ala haddi qaulihim fa, wanda za a ce mai azumi, kuma ko ba wannan ba fa, da yawa ya ce wani an mai magana aka ce mai ya za ka riƙa yin irin wannan magana, ya ce ya yi
ya ce shi fa azumi na ramadan ma yana yi ne kawai don baya da zai yi, don haka daga ramadan baya ƙara azumi sai wani ramadan. Me yayi da zai ta yin azumi? To sai ku auna waɗannan maganganun ku ji. Na? Kai ma je ko? Kaji ma to kaji ma shi. To wani irin zai fita ya riga ya kai gida? Illa ya kawo watakila kai mai uzurin in yau ya musulunta. Saboda akwai abubuwan da yake daruriyat ne, ya kamata kowa ya san su. Akwai abin da ba dole ne kowa ya san su ba, amma wanda zai ce ma shi ma azumin ramadan din ba dole bane, kuma ba musulunta yayi ba jiya ko ya shigo musulunci ba, nan aka haifai a musulunci, watakila kakan shi ma musulmai ne, amma ya ce maka wai azumin ramadan din ma ba dole bane. To ɗayan biyu, ko a ce ya jahilci abin da bai kamata ya jahilta ba, ko kuma yana izgili da addini. Na wa alaikum assalam. Kaji ko kun ji na ga muku da ku ji mu abin ko kace jiya wani to kaji azumin ramadan ya zo, to kaji alangugu na kaji ya ce shi ba abin da ya tsana kamar watan ramadan ya zo, ba lokacin da yake shiga matsatsi kamar yin ramadan ya zo, haka ya ce. Sau da aka ba watan da ya tsana a cikin watannin musulunci kamar azumin ramadan. To ku ji na ban ji ba ya fi muni wani na shi ba da kaji dai ba, wanda ya ce ramadan din ba wajibi ba ne, baka ce wannan ta fi tashi muni. To hamma kai abin ya ruda kama ka rasa abin da zaka ce. Magana haka take ai, wani lokaci idan wata maganan ta buge kama, to kama ba da ansa ma sai ka rasa abin da zaka ce kawai. To amma duk wanda dokta ya faɗi, wanda aka ce kawai aka mai magana azumin watan ramadan din ya ce ba ma wajibi ba ne, to duk me zaka nema bayan wanda duk yayi wannan magana ya ce ba ma fa wajibi ba ne, bayan kuma ɗaya ne daga cikin arkanul islam, wanda lokacin da mutum zai musulunta sai Allah safo mai haddashi, amma kaji ya ce ba ma wajibi ba ne. To duk wanda za a faɗi bayan nan irin wannan ce dai, da wanda ya ce shi ba ma azumin da ya fi shiga matsatsi ya fi ƙi kamar azumin watan ramadan ɗin in ya zo, to da wanda ya ce shi ko ba ma wajibi ba ne kwata-kwata. To in ka kalla wato malan, wato kuskure ne babba mutum ya rika tsayawa yana sa alamar tambaya wai me muka yi waɗannan masifu ke damun mu yau, domin waɗanda suka jawo mana masifun nan malam ba su da iyaka. In ma mutum shi ya tsallake bai cikin wanda ya jawo, suna da yawa. To bari dai mu ji karatun wannan dai. rafada amran nabi sallallahu alaihi wasallam fa shullat yaduhu, ya bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka shanya hannunsa. rawa muslim fi sahihihi an salimata bin al-akwa, wato imam muslim ya fitar da hadisi a ingantaccen littafinsa an salimata bin al-akwa radiyallahu anhu, yace anna rajulan akala inda rasulillah sallallahu alaihi wasallam bishimali, wato wata rana, wannan ibnu akwa shine wanda muka ce wanda ya kamo mutumin nan ko rannan, sahabi ne mai daraja daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mutum ne mai hadiki kwarai. Aka ce sai wani mutum ya zo wajen manzon Allah, sai ya sa za a ci abinci sai ya sa hannun hagu. Faƙala ai annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce masa kul bi yaminika, ci da hannunka na dama, sa hannun dama. Qala la astati', yace shi ba zai iya ba, yace shi ba zai iya ci da hannun dama ba, kuma hannun daman nan ba abin da ya sa mai, saboda ba zai yi bane, yace shi bai iya ci da hannun dama. Faƙala sai annabi ya ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam lasta ta'ata, ai ya ce to kada Allah ya sa ka iya. Kun gane magana? Aka ce ya ci da hannun dama, ya ce shi ba zai iya ci da hannun dama ba, sai annabi ya ce to kada Allah ya sa ka iya. Sannan annabi ya ce ma mana'ahu illa al-kibr, ba abin da ya hana shi ya anshi wannan umarnin ya ci da daman nan sai girman kai, ya fi ƙarfin shi a umarce shi kenan.
kun gani wannan magana shi da hannun dama ya ce ba zai iya ba, aka ce to kada Allah ya sa ka iya. Annabi bayan nan ya ce ba abin da ya hana ya bi umarnin nan sai dan girman kai, shi bai yarda a sa shi ya yi ba, ya canza tun da yadda hagu ya yi niyan sawa a ce kuma yanzu ya canza ya sa dama, ba zai yi ba. fama rafa'aha ila fihi, daga nan bai ƙara iya daga hannun nashi zuwa baki ba, hannu ya shanye. Annabi ya faɗi masa wannan magana. Qultu sallallahu alaihi wasallam, qultu shullat yaduhu, an shanya hannunsa ya koma shan inna, ai bi sababi takabbur, saboda girman kai an sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shi yana ganin yafi karfin ya bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wa bi sababi du'a'in nabi alaihi, kuma annabi ya yi masa addu'a da ya ce kada Allah kawai ya sa ka iya, an mai addu'a. Walau kana al-aklu bil yamin wattiba'in nabi sallallahu alaihi wasallam bil amri hayyinun lamastahaqqa hadha ar-rafidu li amri nabi sallallahu alaihi wasallam hadhihi ad-da'wa. Yace da a ce ci da hannun dama sannan kuma bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya kasance al'amari ne mai sauki, da ba wani babban abu bane a ci da dama ko kuma a bi umarnin manzon Allah, da a ce ba babban abu bane bin al'amarin bin umarnin manzon Allah in yace ayi lamastahaqqa hadha ar-rafidu, da wannan wanda ya ƙi bin nan da bai cancanci li amrin nabi sallallahu alaihi wasallam hadhihi da'wa, saboda umarnin annabi ya umarce shi da ai mai wannan addu'a ba, da ba babban abu bane abun wajen abi manzon Allah in yayi umarni kuma yace ayi, to da a ce ba babban al'amari bane da annabi ba zai ma mai addu'a ba, har ya ce mai haka nan, dan a nuna mana girma wajen bin umarnin manzon Allah. Saboda haka yanzu ya ƙi bi, annabi ya yi masa addu'a. Da saboda haka ba da hadhihi da'wa allati shullat yaduhu bi sababiha, wanda aka shanye mai hannu ta dalilin ta, nan ana nuna mana bin umarnin manzon Allah babban abu ne inda ya ce ayi. Fata'ammal, saboda haka kowa ya kula sosai, in an ce ma annabi ya ce ayi abu, in ba za ka iya ba ma gara ka ja bakin ka kai shiru, amma rena abun babban masifa ce. Wa hadha alhadith yubayyinu ahammiyata sunnah fil islam, wannan hadisi yana nuna mana mahimmancin sunnan manzon Allah a musulunci. Aka ce sunna ce, da yawa nan yanzu ba ma wai wannan ba, wadda mutum ya tashi a gani ana yi a gidansu layya, sai ama mutum magana wai sai ce dole ne, kuma fa yana da kuɗi, amma ya magana a ce ya kamata kai layya sai ce dole ne. Kuma wanda ya ce maka dole nan kuma ya maida ma kanshi kuma dole ne ya sai waya, ya sai wayar da ta kai raguna da yawa ya sa a aljihun shi, kuma wannan dole ne. Kuma wayan nan mafi yawancin mutane da suke amfani da manya-manyan wayoyin nan babu abin da suke da ita banda ɗaukar hoto, shine babban abin da musamman ya mata. Akwai wadda duk wayar da ta fito aka ce sai ta saya, ta sa waccan a durowa ta sai wata da ta fito da ta saya. Wannan wayoyin da ake ci mata 13 Pro Max nan wajen ta kai miliyan 1. To rago nawa ne aljihun mutum kenan, rago nawa miliyan 1 za ta saya? Amma wani zai je ba da wannan ya sayo waya sa aljihu, ko wata yarinya ta sayo ta sa aljihu. Abinda take jira in an yi layye a gidansu, to masu ma damu da wannan, suna ma tuno da wai wata maganar layye har su tunanin wai da yawa sun ɗauka cewa sai ma tsofaffi ne za su yi layye, wanda yake matashi ko matashiya wai dan ba su yi aure ba shikenan to layye ba dole ba sai sun yi layye ba. Shi yasa za ku ga wasu malaman mata suka yi layya da ake cewa sunna ce mu'akkada, wasu ta suka yi sunna ce wajiba, saboda akwai waɗanda suna da hali sun yi sun lalata wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan fa kaɗan kenan, banda maganganun da mutane ke faɗi a kanta. Wani ma ya ce asarar dukiya ake yi, wasu ma su ce asarar rayuka ake yi, su faɗi maganganu. Kai ne mai rayukan? Wanda fa ya halittar nan shi ya ce abin da yake so a wannan lokacin shine a sayi waɗannan dabbobin a yanka, illa ga tsarin da za a bi wajen yankan su kuma a yi saboda shi, ba naman yake so ba jinin yake so ba, tsari yake so abu yadda ya ce a yi. To kai dabbobin shi ya ce a yi, mai abin shi ya ce ga yadda yake so a yi da su. Shi ya sa wasu malaman ke cewa a wannan lokacin kana da halin ka sai raguna ka raba ma wasu su yi layya, to ya fi ka sai ragunan ka raba masu akan ka ce kai bari ka raba masu kuɗi, don a wannan lokacin wani in ka ba shi kuɗin ba zai yi ba. To kuma a wannan lokacin babban taƙarrub da ake so zuwa wurin Allah, ko kana da kuɗin
to ka yi wannan yankan shi ake so, ba wai ka raba kuɗi ka ƙi layyan ba. In kai ta raba ma mutane sadaka kuɗi kai kuma ka ƙi layyan, har yanzu ba ka yi layya ba sunanka kana nan kana da laifi wurin Allah, ba ka bi wannan sunna ba. To da aka raba, ba ta kai ka raba kuɗi ba. Kamar lokacin da aka yi wannan sallah ne karama, ko kana da tirela guda ta shinkafa, ba raba buhunna aka ce kai ma mutane ba, ka ƙi yin wannan zakatul fitrin nan, ka zo ka ɗauko wannan abin da aka ce a gwada, ka gwada daidai yawan iyalanka ka bayar, sannan ka ga dama kana so kai sadaka da sauran buhunnan shinkafanka kuma sai ka rabas. Idan ka ƙi yin wannan gwajin, kai ta bada buhunna, buhu kowa ya ɗau buhu, kowa buhu, har yanzu ba kai zakatul fitri ba. Sai ka ɗauko wannan abin da aka ce a auna da shi, ko hannunka ko wannan mudun nabi ko sa'i, ka auna wannan ni ne, wannan iyalina, wannan ƴaƴana, wannan wane ne, wannan karkashin ka yake ci, wannan karkashin ka take sha, ka gama cire masu ɗaya bayan ɗaya, ka gama zakkar kono. To sai kuma ka ce to yanzu kuma sadaka ce, wannan in ka bashi zakkar konon nan ka san ba za ta isa ba dama, to yanzu bari ka haɗa mai da buhu, ga zakkar kono ga buhu na ma ya bada tirela, in ma ga dama ya bada tirela ta nan, ya ce kowa ya zo ɗau buhu, amma kuma ya cire zakatul fitri dai ya ba wani. Da zai bada tirela 1000, wallahi idan bai wannan ba bai zakatul fitri ba, kuma sai an sagale shi. Allah baya wasa da kowa, haka in aka ce ga yadda za a yi, ka yi kawai, shine zaman ka lafiya. Da kuma za ka yi zakatul fitrin, kana da tirela 1000 a ajiye baka ba kowa ba, ka yi zakatul fitri, a wurin Allah ka fita. Sauran waɗancan sadaka ce ta tabarro, in kana so ka ƙara samun lada ƙara, amma abin da aka tilasta ma ka yi ka gama. Da kana da trillions na kuɗi, in ka raba 40 ɗin nan ka cire kashi 1 ka bayar, sai ka ƙi ba kowa komai cikin kuɗin ka sadakan nan, a wurin Allah hakkin dukiyar nan ka cire shi. Ba Allah so yake ka bashi kuɗi ba so yake samu wani abu daga wurin ka ba, amma abin da ya ce a yin nan a yi. In kana da trillions ka raba ta 40 ka cire kashi 1 nan da aka ce, a wurin Allah ka fita, hakkin dukiyar nan da ake so na wajibi ka bayar. In kana so ka ƙara yin sauran sadakoki kai ka sani, in ba ka so ka cire wajibi, ba a kama ka akan wanda bai zakka ba kuma. Ya fito ko? To kuma da za ka kyautar da trillions in nan kyauta, ka raba su sadaka, in baka cire zakka ba kuma sai ka ci duka a lahira. Ba a cewa ai ka yi kyautan trillions, da kai kyautan nan waye ce kai kyauta baka cire zakka ba, sai ka ce ga hakkin Allah na zakka, in za ka yi kyauta sai ka yi. Kamar ka zo masallaci ne kai sallah nafila raka'a 1000 a daidai sallah azhar, da aka zo yin ta azhar sai ka fita kai tafiyarka, ka yi sallah nafilan nan raka'a 1000 su tsaya sun kada ma wannan farillan. Amma da za ka yi raka'a 4 nan guda biyu aka zauna, ka ƙara 2 aka zauna, ka ce assalamu alaikum, kowa ya nafila ka tashi kai tafiyarka, ka yi na dole wanda aka wajabta ma, ka sauke farali, ba a yi ma hukuncin ba ka sallah, mai sallah ne kai, illa ba ka nafila. Amma da za ka yi nafilan raka'a 1000 ba kai wannan farillan ba, har yanzu kana nan cikin wanda ana shakkan musuluncin su ma, ba za ka kalli dan ka yi nafilan nan ba, tun da ka ƙi wannan farillai akwai wani abu a zuciyarka, akwai lauje a rawani cikin naɗi ko? To mai rawani mai naɗi la ya zaga ka zai ce cikin naɗi ne ya fi to mai rawani, to naɗi ma da ana iya naɗa shi ko ina, amma ka ji an ce rawani ai ka san aka yake, ko ana rawani a kafa, amma naɗi ba sai a kai kawai. Yau barakallahu, gaji an gaya ma har a gwallando ana naɗi. Wani gayi to amma ba laifi, mu tafi dai tun da an gane. Saboda haka dole ne wannan da ya haka, saboda haka ana kwadaitar da mu muhimmancin sunna a musulunci. Wa yuhadhdhiru min ihmaliha, ana yi ma mutane gargadi kada su rika rena sunna, wata hawun da rena ta ganin ta ba komai ba, fi tatbiqiha, da yin sako-sako in an ce a yi mutum ya rika ganin sunna kamar abin wasa ne. Awil hat min sha'aniha, ko kuma yadda darajar ta mutum ya rika zubar da darajar ta in an ce ga ta ya rika ganin kamar ba komai bane. Kama ya haduthu fi asarina, kun ji ko? Kamar yadda ke faruwa a zamanin mu, mimman yan'iquna layla naharan,
bisukhriya minha, wanda zaka ji su suna fitar da sauti dare da rana suna maganganu, sauti na banza shine yana yaquna, suna maganar saututtuka, zaka ji sauti daban-daban da ke fitowa daga bakin mutane na banza, suna izgili ma sunna. In an ce masu kaza su ce dole ne, kamar yadda za a ce mutum ya azumi ya ce wa ya kashe. wa hadha alhadith almutaqaddim, wannan hadisi na'am, wa yad'una tatbiqaha hajara atharatin, sukan sanya wajen amfani da sunnan nan kaman wani dutsen tuntube ne, kawai radda suka yi tuntube da shi kawai su sa, kenan sukan sanya sunnan, sai dai coincidence in wani abu ya zo inda ba dole ya zama dole ko ya fado masu, kawai abu ya fado an yi kacibus sai su bi sunnan, in ko ba kacibus ba za su yi ba ruwansu. saboda haka suna sata kaman yanda yake matsayin dutse ne akan hanya, in ka zo wuce akai tuntube da shi kun yi karo, in ba ku yi karo ba ka kauce. fi tariqi da'wati, wajen hanyar da'awa, wajen abun nan ba haka suke gani. subhanaka hadha buhtanun azim, tsarki ya tabbata gare ka, wannan ƙarya ce da aka kirkiro babba. wa hadha alhadith almutaqaddim, wannan hadisi da ya gabata, yudrabu ala aidi, ayadribu ne, yadribu ala aidi haula'i al-abithi, yana kamewa, yana duka ne, yana kwankwatsa hannuwan waɗannan masu wasa, waɗanda suke wasa, alladhina rafadu suratan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda suke kin karban wani abu wanda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kwatanta ayi ko shi ya aikata, sai kaga mutane suna kyama, ga halin annabi, ga sifofin yadda yake yi, mutane na kyaman wannan. ku duba mata yau ha an kai gaba 'ya'yan musulmai wasu su sa hijabi wai sai a rike masu dariya. wasu daga cikin gida ne uwar da kanta ce za ta ce ya za a sa mata hijabi a gida, ba za a sa ba. wani mijin ne mata shi za ta sa hijabi, musamman irin waɗannan lokutan, ce shi fa ba zai yawo da ninja ba. ya za a yi to me amfanin zanen da ya saya mata, menene amfanin da ta ce a sai mata wata riga mai kyau ko a biya mata ɗinki mai kyau, kuma ta zo ta ɗauko wannan ninja ta lullube abun. wai hijabi, sa hijabi shine musulmi yau, dan musulmi wai yake izgili ma hijabi, in matar shi ta sa ko ƴaƴan shi sun sa ya ce yau fa sallah ne, da Allah su bude kwalle su kowa ya gani. to menene bambancin kada ka sa masu for sale ƴaƴan, a zo ga sunan bakin titi for sale, kamar an sa su jikin taya ana talla da su, yadda ake tallan mace a taya ko tallan mace a kwalban sabuli ko a kwalban man shafawa. ai yahudu rena mutane suka yi. inda za ku karanta cikin wancan littafin haqiqatul yahud ka gani, ko nufuzul yahud, za ka gani sun ce saboda yahudu sun ɗauki sauran mutanen da ba yahudi ba, ka taba ganin ana talla da ba yahudi a cikin sabuli ko a jikin wani man shafawa ko jikin makilin ko jikin wani abu. amma saboda sun rena waɗanda ba yahudu ba, cewa wanda duk ba yahudi ba gaɓo ne, wawa ne, baya da bambanci da dokin da ake hawa ko jakin da ake hawa, shi yasa sai su yi hoto, ko kuma dokin da ake sukuwa da shi. wani shi har sai ya je ya sawo dokin ya rataya a bayan mota shi ya liƙa, ga doki nan ana bisan shi ana polo, shi yana ganin polo yake, shi ko bai san yahudu cewa suka yi kai doki ne, kai ne ake hawa ana polon, kai kuma ka sawo ka liƙa motar ka yadda kai dokin polo ne, dokin hawa. wannan manufa ce. ku duba cikin nufuzul yahud za ku gani duk waɗannan symbolic ne na yahudi yadda suka rena mutane, cewa wanda duk ba yahudi ba bai da bambanci da godi yadda ake hawa a buga polo. to sai shi kuma mutum sai ya sau hoton gode ya liƙa bayan mota, ya yadda. wani ma har ya haɗa dawakan guda biyu, ɗaya ya taho nan ɗaya ya taho nan, ya yadda shi godiya ne, dokin hawa ne, bai da bambanci. saboda haka alaina cewa fa suka laisa alaina fil ummiyina sabil, duk wanda ba yahudi ba juwayim ne. juwayim suka ce mutanen nan juwayim ne. juwayim su ne duk wanda ba yahudi ba, wawa ne. in ka samai, in kuɗi yake da su ba laifi ka amsa ka ci ka sha ba komi. in ɗiyar shi ce ka gani kana so ko ta so ko bata so ba, in kana da bukatar ta yi zina da ita yadda kake so. babu wanda ake cewa an keta ma hurumi a yahudiya, ka'ida ta yahudu, in ba mutum ba yahudi ba ne, cewa suka yi alghaya tubarrirul wasa'il. in dai ka samu biyan bukata ga duk wanda ba yahudi ba, to ba laifi, ta ina ka bi ka samu biyan bukatan ba laifi ba ne. da za ka ga wanda ba yahudi ba da sarka a hannu ko agogo a hannu, kaga agogon kana so, ba laifin ka datsa hannun shi agogon ya sauko ka daura, ba a tambaye kai akai ka samu. haka ce ka'ida masoniya yahudiyya, haka yake.
ka duba cikin nufudul yahud ka gani naka duk wani abu da kaga ana yi ana hoto ana talla a ɗauko mace a sa a jiki yahudanci ne tintini yahudu sun ɗauka waɗannan kuma inda su ne su ko sun yadda a sa su a hoton to kuma sai fa ana biyan su kuɗi duk waɗannan kamfanonin da kake gani su ɗauko riga su baka ka sa kai a jiki kai ta yawo da kirji tintintin haka je masallaci da riga rubuce kai posta sunanka daidai kake da billboard da aka sa a hanya aka liƙa abu jiki kai an liƙa ma katin talla kuma ba a baka ko kwabo to da can ne suka liƙa ma wannan rigai har ka yadda ka sa za ka yawo cikin gari sai sun biya ka kuɗi kamar nan tunda sun san juwayim ne kai masa talla da rigan kuma kai baka samun ko kwabo kai dan tallan yahudu ne amma ba ko kwabo to saboda haka ne to shine nan saboda haka sai mutane suka koma suka auro wannan wa tashabbahu bil ajanibi fi ziyihim waklihim mutane suka koma suna kwaikwayon na nesa can gefe yahudu waɗanda suke daga waje can kafirai wajen kwalliyarsu waklihim da cin abincinsu ka kalli yadda ake bukukuwa ka kalli yadda ake ko an zo wani lokaci wani wurin za ka samu a wani gidan yarinyar tana da son addini iyayen nan ko ba ruwansu don haka ko ta ce ba ta su ce ko ba ta so sosai sun yi wani wurin kuma an riga an turmuke gaba ɗaya wani gidan baban baya so maman za ta ce sai an yi ita ba yadda za a yi aure gidansu ba a yi wannan abin ba ko ba za a yi a gidan ba sai ta je wani wuri ta yi shi ba yadda za a yi sau da haka ga sunan abubuwa daban-daban yarinya ta fito za ta yi aure sai a yi mata wasu irin kaya kamar tsirara komai jikinta ana gani ta fito gaban kowa ba a jin kunya ta yi rawa kuma gaban kowa kuma shi angon inda ita budurwar amaryan tana da hankali me yasa har yanzu ba a kai lokacin da ango shi ma ranar auren shi zai sanyo gajeren wando ba ko ya fito da pant a ce shi ma an ci gaba amma ita ce mara kunya fitsararriya ita ce za ta je ta yi wasu kaya ta sa komi nata a waje shi kuma ya nemo babbar riga ko bai taba sa babbar riga ba ka ganshi da har da hula tana kwadowa akan wani ma ya je wani wuri ya zanna ya mance ta sai an bi shi an ce hula ango amma dai ya nemi kaya ya sa abokan shi ma wasu ha'an ko suke su masu ɗinka manyan rigunan su fito da su to me yasa ba sanyo da gajeren wando ba su ba sanyo pant ba suka fito ai da angon sai sanyo pant ya sanyo boxers ko kuma boxers su ma abokan shi sanyo boxers a fito gaban mutanen su ma ba shine sun yi iya rashin kunya amma mace ita da yake ita ce mahaukaciya sai ta je ta kaya kusan tsirara a ɗauki hotonta a tura ko ina a sa a facebook a sa ko ina baki tunanin ranar da 'ya'yanki za su girma su san yadda kike dace mara mutunci ce ke kuma duk abin da aka sa shi a cikin wannan bututun ya kai awa 24 ba a sa cire shi ba ko kun cire shi wancan bututun sabansu ya riga ya naɗe shi sai bayan shekaru da yawa wata rana in ranar ta zagayo kawai sai ya turo ya ce shekara 20 nan da suka wuce ga fitsarar da kika yi bari a turo maki ko za ki so ki tuna na? suna tuna mutum iskancin da yawa to wataƙila wata ra'ayi reminding din shi yana kabari mutum ya yi rashin mutunci sosai ba kwanan nan wata yarinya ta mutu ba ta gama fitsaranci iya na ƙarshe a tiktok sannan ba haka nan ta mutu aka dawo ana ta roƙo cewa don Allah duk wanda yake iya cire ta ya cire ko kowa ya cire ta cire daga can wurinsu ka kaddara duk kowa anan ya cire ta ya sassauke din can wurinsu an sauke za ka bi ta ne can ka sauke ta a wurinsu ina ruwansu da kama isa ka ce wani irin ai sannan ma ke tura ma wani ai wani in aka ce mai da Allah ya ga wannan sakon da Allah yarinyar nan a cire ta sai ya ce wai to mami ta yi sai a ce bari a turo ma abin da ta yi ka gani sai a tuturo mai kuma ya gani ma abin da ma bai sani ai an tsokani ma turawan ne shedan ai shi shedan ma yanzu ne ya fara aiki wallahi duk wanda aka tura ma aka ce da Allah hoton wannan ta mutu yanzu akwai abubuwan ta a TikTok da Allah in ka gansu ka ture sai ya ce da Allah dan turo man ka dan gani na cire ni ban san mami ta yi ba sai ya tuturo mai ce baka san ita ta yi kaza ba baka san ita ta yi kaza ba ka je pau ya tuturo ma da yawa ce to abinda ta yi kenan to kai ma sai ka ce ma wani da Allah a cire sai shi ma ya ce shi ma bai sani ba yanzu ne ma ai abin ke zagayawa ha ba malam nan fa na ba ku labari ba ma nan ba kasashen laraba wani yaro ya shiga cikin wannan inda ake phonography irin wannan miyagun fimafimai na batsa ya je ya rijista ya yi subscription na shekara 5 sai ya rika tura ma abokan shi suna gani in ya ga wani abu sai ya tura masu in ya gani ran nan sai ya ce kawai bari ya rijistar din su account din shi kawai su rika gani direct
ba sai ya ta shan wahalar tura musu ba. Bayan ya ci shekara ɗaya da wannan registration din shi sai ya mutu. Abokan suka ci gaba da gani su kuma suna ta ganin masifu karuwa ma suke, abinda ma ba su taba gani ba lokacin yana raye yanzu suna gani. Suka ce kai wannan masifa fa yanzu abokin su fa gaskiya yana samun commission akan wannan abu, yanzu ya za a yi. Sai suka yi mitin suka ce su je su cire shi daga cikin wannan abu, a cire shi. Sai suka tura ma kamfanin da za a cire shi, sai kawai su kuma suka ce gaskiya akwai wani code da aka bashi, in za su turo wannan nambobin to shine kadai za su iya cire shi, in ba haka ba za su iya cire shi ba. Mutane millions ne a cikin abun, ya za su gano account din shi su ce su cire shi. In ko ba haka ba sai dai a bari sai bayan shekara 5 kudin shi sun kare abin zai tsaya da kanshi, to ya ci gaba da kallo kenan yanzu shekara 4 da nan masu zuwa ai ta tura mai yana kallo har kabari. To shine yanzu sai a cire. So haka ba za a yi ba. Wa aklihim da yadda yahudu ke cin abinci da hannun hagu, babban mutum za ka gan shi yana ci. Ran nan da muka bada misali nan, ba wasu suka bada misali suka ce a nan ma ga wani na ana buɗe baki na tukun kwaɗin ruwa da hannun hagu ba, balle a wajen masu shan shayi. Wa shurbihim da shansu suna ci. Wa kana hadiyal kufar aqrabu ila qulubihim min hadi nabihim sallallahu alaihi wasallam. Har ma abun ya lalace, karantarwar kafirai ta fi soyuwa, ta fi kusa da zukatansu fiye da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda wanda zai maɗiye shi faɗa akan tana sa hijabi, ko wanda za ta yi maɗiyar ta faɗa akan tana sa hijabi, wannan wace irin musiba ce. Wata sallah ma take tana wannan ba, maman tana ganin sallah mi take so. To irin waɗannan duka za ka ji su a wurare. Wasu karatu ne, na taɓa gaya maku nan wata rana wata yarinya wani gida tana yawan karatun alkur'ani, kawai maman ta kuka, wai ta sa ta makarantar islamiyya ne ta dan koyo kaɗan, ba ta su kai ta zama malama ba, amma yanzu kullun cikin gida sai karatun qur'ani. Ta hana masu zaman lafiya cikin gida, kullun sai ta karanta qur'ani. In ta zo ana kallon tv sai ta ce a rage, in ba a rage ba sai ta koma wani wuri, su suna kallo ne tana can tana karatu. Haba su haka suka ce ai masu, sun sa ta fitinannen makaranta da fitinannun malamai, sun sa diyarsu yanzu ba ta da wata magana sai dai ta karanta Qur'ani. Da ta tashi da asuba karatun Qur'ani, da yamma ta yi ta dawo sai ta karatun Qur'ani, har kowa ya gaji ya batta a falo tana ta karatun Qur'ani. Wannan shine abun kuka a gidan musulmai, saboda sun samu duniya. Allah za ya bari cewa ya ga wani yana cin abinci da hannun hagu, sai mai magana ya ce ba daidai ba ne cin nan da yake da hannun hagu, sai ce duk ɗaya ne. Shi ne shi kuma ya tunani, ya ce mashi kana son to ranar lahira a baka littafin ka ta hannun hagu? Ya ce kuma fa gaskiya, ya ce ya gode. Allah sa yi cin ɗaliban ina sai ka yi ta mutunci kai a ci da hannu hagu. Kana son me? A kai ma ka yi laifi, kama yi laifi. Kajin kana ji ka ce aya ya kama laisa alaika junahun an ta akula bi yaminika, sannan wannan ne zaka nemi bishi malika. Yace laisa alaika junahun an ta akula bishi malika, sannan kake tuma kana neman hujja a wurin wannan maukacin. To kaga ma ya sani kenan, tunda ya iya larabci har ya kawo ba aya. Kaga ai alama izgili yake ba kenan. Ai shi yasa nace laifin ka ne ma da kace mai kana neman hujja a yau wurin wannan. Ai wannan kai sauri ka bashi wuri kada a hada da kai. Wa shurbihim da shansu, wa kana hadiyul kuffar aqrabu ila qulubihim min hadiyi nabiyihim, ai ila Allah, ai yace kai fa ila Allahil mushtaka. Dan haka kawai ba abin da ya kamata banda mu kai kuka wurin Allah. Ta'zimul islam li sha'ani sunnah, yadda musulunci ya girmama maganar sunna. Sunna in an ce ma abu sunna ne ba abun wasa bane. Wanda duk za a ce mai kaza sunna ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya ya tambaya dole ne? To ko da manzon Allah na nan ya gaya mai ya ce yi kaza, to zai tambaye shi ya ce dole ne? Kun san ko da daga nan ya yi ridda.
to za ku ma ji dai yanzu ga ta nan wanda wasu suka yi ta yi. Ku tuna fa an gaya mana za mu girmama manzon Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam hayyan wa mayyitan, yana raye ko baya raye. Yana raye sai mun girmama zatinsa kuma mun girmama umarninsa, yana baya raye sai mun girmama zatinsa in musamman muna wajen mu aka kuma wajen maganganun da yi abin da ya kafa akan sunna. Ko a yanzu ba a barin ka je masallacin manzon Allah ka je kusa da kabarinsa ka rika daga sauti, ba za a bari ba, saboda zatin nan nasa yana da darajar da in kana kusa da wurin har yanzu sai ka girmama shi. Sannan kuma ba za ka zo kai maganganu ba ka dora magana akan shi tashi. Gashi nan qala ta'ala falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Lalle waɗanda suke saba umarnin manzon Allah su ji tsoro kada wata fitina ta same su. An tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim, ko kuma wata azaba mai radadi ta same su. In dai an yi ɗayan biyun nan sai ta faru. Wa qala ta'ala wama atakumur rasulu fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu. Duk abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo maku da shi ku rike shi, duk abinda ya hana ku bari kawai. Anan ne aka ce wata mata baiwa Allah ce, makarancin Qur'ani ce, sai ta ji Abdullahi bin Mas'ud wata rana yana cewa Allah ya tsini la'anallahu alwashima wal mustawshima wal wasila wal mustawsila har dai zuwa ƙarshe. Ita ce ita ta karanta Qur'ani daga bango har bango, abin da ya kai la'ana kuma a ce bata san shi ba bata gane ba, yace ki dai ƙara karanta Qur'anin nan ki duba sosai. Ta ce ta karanta daga farko har bango ta ƙara, yace ƙara, sai da aka yi so 3. Yace mata ki karanta, ta ce ita bata ga inda daidai da wannan abin ba. Yace to baki karanta wannan suran ba, kata nan suratul hashri aya ta 7 da aka ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Tace ta karanta, yace ita ce abin da ke nuna maki wancan. A yayin da za a saba ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi yaki, to magana ta shiga, an shiga halaka, an shiga masifa kenan babba. Wa kharaja Tirmidhi an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala li rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man ya bunayya, yace ya dana, yace idza qadarta an tusbiha, na'am in qadarta an tusbiha wa tumsi, idan har zaka iya kawayi gari kuma kai yammaci, wa laysa fi qalbika ghishun li ahadin faf'al, a cikin zuciyarka baka jin haushin kowa, baka jin damuwa game da kowa, to kai haka. Thumma qala ya bunay, sannan yace ya dana, kwanaki mun karanta wannan ko, yace wa dhalika min sunnati, wannan yana daga cikin sunnata, ya zama baka jin haushin kowa. Wa man ahabba sunnati, kuma duk wanda ya so sunnata faqad ahabbani, to ya so ni kenan, yana so na. Duk wanda ya so sunnata to yana so na. Wa man ahabbani, wanda kuma ya so ni, kana ma'i fil janna, to zai kasance tare da ni a aljanna. Kun ji magana? To an ware wata sunna aka ce babba ko abun nan ko wani abu daban a bayan ya tabbata. Wal adillatu ala dhalika kathirun, hujjoji akan haka suna da yawa. Wa fi ma qaddamna kifaya liman arada al hidayah, abunda muka gabatar ya isa ga duk mai neman shiriya. Ta'zimus salaf bi amri sunna, yadda magabata ke girmama maganar sunna, in an ce masu sunna ne yadda suke ganin girmanta. Kanan ba ta ɗaya nan, qala Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, dan Abdul Aziz ya ce la ara li ahadin, la ra'aya li ahadin ma'a sunnatin sannaha rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aka ce babu ra'ayi ga wani tare da wata sunna da manzon Allah ya sunnanta. Idan har ga abu ya tabbata sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to ba a cewa wani kuma ya ce, ba a magana a ce wani yana da wani ra'ayi ga sunna, a ce wani ya kawo wani ra'ayi ya ce kada a yi ko ya ce a bata. Wannan babban masifa ce, sai ku yi ta awo, a yi ta faɗi kuna aunawa. Babu wani wanda ke da wata magana, kamar ka ce babu sauran wata magana, in an ce annabi ya riga ya ce ga yadda abu yake, wani kuma ya magana ya ce shi ga fahimta shi ko ga wani abu. Ka duba wata rana ana magana, a ina jin Umar dan Khattab ne ko abin nan, ya ce ina ce maku sunnan manzon Allah, ta ce Abdullahi bin Umar ya ce ina ce maku manzon Allah ya ce ku kuma kuna ce man menene Abubakar ya ce ko menene Umar ya ce, kuma za ku ga can inda suka faɗa da shi da ma abin nan ɗan shi ma, akan ya ce mai ga sunna, shi kuma ya ce ma ba za a yi ba.
ya fito ko wannan yana nan cikin ilamul muwaqqi'in ibn al-qayyim juz'i na 2 shafi na 282. wa nabi qilaba an samu daga abu qilaba qala idza haddatha ar-rajul bis sunnah idan ka ba mutum labarin wani abu ka ce wannan sunna ne ku ji, in ka ba mutum labarin wani abu ka ce wannan sunna ne kaza faƙala da'ana min hada sai ya ce kyale mu da wannan magana, rubuta mu da wannan magana, wa hati kitab Allah ya ce kawo mana littafin Allah kawai, mu ba ruwanmu da wannan, ba mu yadda da cewa sunna, kawo mana inda aka faɗi abin a Qur'ani. fa'alam annahu dalun, ka sani wannan batacce ne kawai, halakakke ne. kaga shikenan tabaqatu ibnu sa'ad namba juz'i na 7 shafi na 184. kaga kenan a cewa mutum kuma wanda za su ce su Qur'ani kadai suka sani shikenan. na uku wa qala abubakar as-siddiq radiyallahu anhu lastu tarikan shay'an kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'malu bihi illa amiltu bihi wa inni la akhsha in taraktu shay'an min amrihi an azigha. yace sayyidina abubakar fa yace bazan bar wani abu ba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aikata illa amiltu bihi, sai na yi aiki da shi. duk abin da aka ce manzon Allah ga yadda ya ce kuma na san ya ce ga shi, to ni ma zan yi aiki da shi a yadda ya yi. wa inni la akhsha, ni ina tsoro in taraktu shay'an min amrihi, in na bar wani abu daga umarnin manzon Allah bayan ya ce ai an azigha, to zan karkace, zan halaka kenan. allaka ibnu batta ala hadha bi qawlihi, saboda haka ibnu batta yayi sharhi akan wannan magana yace hadha ya ikhwani as-siddiq, yace yan uwana ku jifa wannan Abubakar Siddiq ne yake wannan magana. ya takhawwafu ala nafsihi zayga, yana tsoron shi kanshi, yana ma kanshi tsoron kada ya karkace. in huwa khalafa shay'an min amri nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, in ya saba ma wani abu daga cikin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. fama za a sa an yakuna min zamanin, me kuke tunanin zai kasance a wani zamani irin wannan adaha ahluhu, wanda mutanen zamanin nan sun wayi gari yastahzi'una bi nabiyihim, suna izgili da annabinsu. annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi kaza, su rika izgili. wa bi awamirihi, in an bada umarni an ce annabi ya ce ayi, su rika izgili akan abun. banda nan ma wa yatabahuna bi mukhalafatihi, hamma suna alfahari, suna cika baki in sun saba ma umarnin manzon Allah, su ce sun sassaba mi za a yi. wa yaskharuna bi sunnatihi, suna izgili da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. yanzu kai ka ce a ce annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam ayi azumin ranar arfa, ya ce ina zaton, ina tsammanin ma, ina fatan wanda ya yi shi a kankare mai zunubin shi na shekara 2, shekara mai ta gaba da shekara ta nan da ta gaba, wannan shekaran da shekara ta gaba, amma mutum ya ce wai shi ba zai azumin ba, ya kashe. nas'alullah al-ismata min az-zalal, muna roƙon Allah ya kare mu daga zamiya, wan najati min su'il amal, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kare mu, ya tserar da mu daga mummunan aiki. nan ba ta 4. wa qala al-imam adh-dhahabi, imam zahabi ya ce, wancan imam zahabi dai wanda shi yayi kitabul kaba'ir, wannan al-kaba'ir, yace idza ra'aita al-mutakallim al-mubtada', idan ka ga mai magana dan bid'a, yaqulu da'ana min al-kitab, yana cewa kyale mu daga wannan littafin, wal ahadithil ahad, yana cewa kyale mu da hadisai wanda ɗaiɗaiku suka ruwaito hadithul ahad. ba mun yi magana kan nan ba cikin littafin ibn qayyim. wahatil aqla, yana cewa kai amfani da hankali, mu kaka ce mana littafi, mun ji mu ba ka ai mana maganan qur'ani, ka ai mana maganan hadisi, a'a kawo mana hankali mu gani a hankalce, domin abubuwa kamar masu cewa wai psychologically in ka kalli abubuwa ga yadda suke. fa'alam annahu abu jahal, ka ce kawai abu jahal ne shi ma wannan, ko kuma uban fir'aunan wannan al'umman kenan, wanda duk zai ce ma kyale shi, ba ruwan shi da littafi, ba ruwan shi da sunna, shi kawai kawo mai ra'ayi, kawo mai tunani. ka sani wannan daidai yake da Abu Jahal. Shi ko Abu Jahal shine fir'auna hadhihi al-umma, shine fir'aunan wannan al'umma, shi muka karanta nan. Abu Jahal ne shi
daidai suke da Abu Jahal. Ya fito ko kun gan shi can, ka duba can cikin siyar alamin nubala juz'i na 4 shafi na 472 da kuma wannan namba na 5. Wa qala Shafi'i ajma'al muslimun, musulmi gaba ɗaya sun yi ijma'i ala anna man istabana lahu sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk wanda ya gano wannan abu tabbas sunna ce ta manzon Allah, shine man istabana lahu, duk wanda ya bayyana gare shi a fili ya gano wannan sunna ce ta manzon Allah, lam yahilla lahu an yada'aha li qawli ahadin, to bai halatta ba wannan sunnan ba ga maganan kowane ne ya magana. Dokta kaji ko? Ka gane? To, in dai ga abu a fili ya fito ba kai ne baka gane ba, sunna ce manzon Allah ya ce a yi ko ya ce kada a yi, tangaram ka gane maganan nan ta fito ma fili, ba fahimtar ta ce ba kai ba, to bai halatta kuma a kama maganan wani ka an saka aje waccan. In ko mutum ya haka ya yi mummunan ganganci, kowane ne kuma wanda ya ma ka'inan mankana, domin su kansu waɗannan ɗin da ake kwaikwaya su suka ce duk maganan da aka zo aka ce annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, kuma maganan nan ga ta ingantatta, aka ce su kuma sun ce to kai jefa bango da tasu maganan, ka jefar da ita can bayan bango. Ya fito? Wa qala Ahmad bin Hanbal ya ce marar da hadithan nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wanda ya ki karban hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga hadithin manzon Allah ingantacce, aka ce ga hadithi aka karanta ya inganta, gashi ingantacce, sai mutum ya ki karba, fa huwa ala shafa halakatin, ya riga ya zo bakin ramin halaka, kawai ya gama yawo, gab yake da ya halaka gaba daya, ya riga ya zo bakin rami. Kaman kai ne ka zo ka tarar da soil erosion, ƙasa na ta zabgewa, kai kuma ka yi tsaye bakin gaba, saboda haka da ta yi zu nan gaba sai dai ƙasa, yana bakin gabar halaka. A ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tabaqatul hanabila juz'i na 2 shafi na 15. Na 7 zakar al-hafiz fil fatahi, hafiz ya faɗi gashi nan dai kun san kowa ne shi cikin fatawul abun nan bari din shi yace gashi nan yace inna ibn abdul barri قد أخرج بسند جيد. ابن عبد البر يا فتد حديثي ده إسنادي ميكيو عن أبي داود صاحب السنن، دقى أبي داود wanda yake shine mabucin sunan ko, annahu kana fi safinatin, wata rana yace yana cikin jirgin ruwa, fa sami'a atisan ala shatti, sai ibn nan ba hamida, sai ya ji wani wanda ya atishawa yana can kan irin bisan nan, shi yana kaman ka ce VIP yake can irin inda VIP yake babban wurin, yana can zona wajen, sai ya atishawa, da ya atishawa sai ya ce alhamdulillah, ku gane abin, faktara qariban bi dirhamin, sai ya sai wannan kusan can ya je VIP, sai ya ƙara kuɗi, kamar yanzu dama VIP misali a ce ana nan 10,000, to can kuma 15,000 ko 12,000, ba shine VIP an ƙara kuɗi ba. Da ya ji wancan mutumin da yake cikin VIP ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, sai shi kuma sai ya ƙara kuɗi a nan don a ba shi dama ya je VIP nan saboda ya gaida shi, ya je ya ce mai yarhamukallah, shi kuma ya yota shi. Ba ku gane ba ko? Mu kwatanta da jirgi. Da can abin nan ne, jirgi ne yanzu akwai VIP inda suke zama can, ko nan na ƙasa ba akwai VIP ba su aka dan caccabka ba, aka je wurin neman su, to aka cafki har da wanda ba karama ne kaddara ta kai wani ai shi ba VIP ba ne, an je an cafke shi kuma wurin a cikin wurin. To amma ai akwai wannan tsarin, a ce wannan VIP ne wannan abun nan ne, shi yana nan ba VIP yake ba, sai ya ji wani a can VIP yayi atishawa ya ce alhamdulillah, sai ya kira masu abin ya ƙara masu kuɗi, ya ce shi ma zai shiga VIP. Suka anshi kuɗin shi ya tafi VIP, ba wani abu ya sa ya je can kusa ba, don ya gano wanda ya atishawa nan ya ce alhamdulillah, ya ce mai yarhamukallah, ba sunna zai je yau ba, shi kuma wancan ya mai adda. To bari ku ji, kun gane abin? Saboda me muke magana mahimmancin bin sunna ko, dole ne ka gaida mai atishawa misali, ba sunna ba ce, kuma wanda ma ba a damu da ita ba ma, tunda yanzu nan an yi ta ba a ma rige-rige wajen a gaida shi din, da an san darajar da za a samu ba kowa ma kusan sai ya faɗi ba.
rige za ku yi wajen abun nan ba. Shi wannan sai ya ƙara kuɗi saboda a bashi ya kai wurin da mai atishawan nan yake saboda ya samu ya ce mashi yarhamukallah. Hatta ja'a ila al-atisi, har ya zo wajen wanda ya atishawar, fashan matahu ya gaishe shi sun maraja, sannan ya koma wurin shi ya zauna. Wannan kuɗin an biya ne don a bashi izinin shiga wurin, kuma ba can yake so ya zauna ba. Ya biya kuɗin, ba kuɗin ne babu ba, ya biya ya dawo can kuma ya koma wurin zamansa ya zamansa. Fasu ila an zalika, sai wani ya tambaye shi ce, ya ima wannan me yasa aka yi har sai kai haka, har sai da kai wannan? Faƙala, sai ya ce la'allahu ya kunu mujabar da'wa, zai iya yiwa wannan yanzu da naje na gaidan nan watakila ya zama cikin wanda Allah na karɓar addu'a su. Ka sani ko yana cikin wanda Allah ke karɓar addu'a su? Falamma raqadu, yayin da suka yi bacci, ai kuwa sami'u qa'ilan yaqulu fi ahli safina, sai suka ji wani mai magana yana faɗi a cikin jirgin, ana wata sanarwa cikin jirgi suna bacci. Inna aba Dawud ishtara aljannata min Allah bi dirhamin. Abu Dawud ya sai aljanna daga wurin Allah da dirhamin nan da ya saya. Kun ji? To wannan ne kaje ka faɗi masa wani wuri, wani ya ce tun da uwarka littafi ta ban ma wannan littafin ne? Ta shi ne rikicin. Wani shi sai kawai da haka yake auna ilimi. To wai shi ilimi in ya tsaya ma sai abin da uwarka ta koya ta karantar da kai kadai ka tsaya, ai yanzu baka. To ita ta koya ma irin naka, duniya ma sai ta koya ma naka. Wanda kuke zane da su a duniya ma sai sun koya ma karatu. Sai ka koya, ko karatun littafi ko karatun tajriba sai ka koya wurin mutane. Tunda ai uwar tana ɗaukar mutum ta kai shi wurin koyon sana'a, me yasa bata koya mai ba gida? Kuskure ne wannan, ba ma'auni bane na ilmi. Kuma shi ilmi baka cewa dama in dai makaranta kana zuwa, kowace iri ce makarantan, kuma ya zama na kullun abin da ka sani shi ake koya ma dama, ai ta maimaita ma, shi ba makaranta kake zuwa ba. Ai amfanin zuwa makaranta a sa malami ya tsaya gabanka shine ya gaya ma abin da baka sani ba, ya koya ma abin da baka iya ba, ka koyo, to sai ka dawo kana ta murna yau ka je makaranta malamin ka ya koya ma abin da baka sani ba, kuma ka dauke shi kowace makaranta san me ma shi ita. Kowace makaranta ce kana son in ka samu malamin da kullun sai ya koya ma abin da baka iya ba, har sai ka ji ɗabi'atan kana son malamin ma, saboda kullun ka haɗu da shi sai ka ƙaru. Kuma kowane irin karatu ne wannan. To amma kullun ka je ta maimaita ma abin da ka iya, kullun ka je ta maimaita ma abin da ka yi, ka daina zuwa, kuma sai ka daina shi, ka ce bai ma iya komi ba, kullun maimai. Ko a makaranta na irin wanda malamin da yake da abin nan ɗin shi, me kuke ce mashi, a handout ɗin shi, note ɗin da yake amfani da shi na shekara 20 ya ta maimaita abu ɗaya, ai ka gare na shi ake yi. Amma sabo wanda yake da sabunta abubuwa, in ka san malami sabon abu yake, baka ma son ka rasa karatun shi, a ce ma yau ya shiga aji baka nan, baka son haka, saboda ka san kullun sai ya saba abu. To ya mutum zai rika cewa wai shi abin da ya saba ji shi zai ta ji, saboda haka an yi magana sai mutum ya ce wai shi tunda uwar shi ta haife bai taba jin wannan maganan ba, saboda haka shi bai yadda ba. Ba daidai bane wannan, kuskure ne, ba ma'auni bane na masu hankali. To kun dai ji, saboda haka shi yanzu saboda son sunna, kun ga dai abin da yi. To yanzu mutum ya san haka zai wasa da sunna kenan. Na 8, lamma hadarat Abubakar ash-Shibli al-wafatu, yayin da mutuwa ta kama ta zo ma wajen wannan babban malami, kun san shi jijjige ne, kun gan shi nan, ahadu mashayikh sufiya, ɗaya ne daga cikin malaman sufiya. Kun san sufiya akwai gulatu sufiya, kamar yadda a shi'a ce akwai gulatu shi'a, akwai gulatu sufiya. Ba dukansu ake dunkulewa a ba su hukunci ɗaya ba, akwai gulat kowane, akwai waɗanda suka wuce wuri, suka wuce abin nan ba. Wannan abin nan ne, shi ne ake ce mashi min shibla, gari ne shibl din ake cewa bi Khurasan, wani gari ne daga a cikin Khurasan ake ce mashi shibla. Kana min a'immatil qaum, yana cikin jagorori, jijjige ne. Zikira lahu ahwal wa karamat, an ambaci cewa mutum ne yana da halaye daban-daban, yana da karamomi. Wa tarajjama alaihi Imam Ibn Kathir ya faɗi tarihinsa sosai, mutumin kirki ne. Unzur tarjamatahu wa qissata wal qissa madhkura fil bidayati wa nihaya, karanta ka ji tarihinsa, an yi magana kan shi. Kuma ita wannan kissan ma tashi da ake faɗin yanzu, in kana nema to shikenan sai ka duba cikin al bidaya wa nihaya, shafi na 277 zuwa na 278, al mujalladu sadis, kuma mujalladi na 6 ma an sauƙaƙe ma aikin. Sai dai kuma kana da littafin, to wani kuma shi ba littafin ba komai, sai kuma ya gardama. Ai ba za ka yi gardama ba kan abin da aka gaya ma irin wannan, sai in ka je ka duba babu.
in an gaya ma dama sai ka je ka ɗau littafin to sai ka duba a maganan nan da aka gaya ma akwai ko babu kafin mutum ya ce tun da uwar shi ta haife bai taɓa ji ba to saboda haka shi dai wannan ake magana tarjaman sani shi ce qala nan za ku dan gyara qala li khadimihi ne ba khadimatin bane saboda abin da zai zo can gaba za ku gani ba mace bane khadimihi ne qala li khadimihi kun lura ko ba qala li khadimatin bane kad kana alayya dirhamu mazlama yace shi ku ji ku daure ku gane maganan nan shi Abubakar Ashibli da mutuwa ta zo mai sai ya kira wanda yake mai hidima yana ba shi labari ya ce ya tuno cewa akwai wani dirhami guda ɗaya da ake bin shi bashi na zalunci ne a wurinsa na wani kuma ya rasa wani yanzu baya da za a maida mai dirhami ta dalilin wannan fatasaddaqtu ala sahibihi bi ulufin sai nema mai wannan dirhamin sadaka da dubu da yawa in ɗauki dubu in bada saboda dirhamin nan in ɗauki dubu in bada saboda dirhamin nan kamar yanzu ka ce ne ka tuna wani mutum yana bin ka 1,000 misali sai kai ta yin sadaka da dubu ɗari dubu kaza tunda shi wannan dirhami ne shi ko uluf ya ce dirhami ɗaya a ce ana bin ka naira 10 za mu ce ko naira 1 ana bin ka naira 1 kai kuma kana ta sadaka da dubu sai ka ɗauki dubu ka ba da sadaka saboda naira 1 nan ka ɗauki dubu ka ba da sadaka saboda naira 1 nan duk sanda ka tuna da naira 1 ta zalunci ta wani tana kanka sai ka ɗauki dubu kai ka ba da sadaka ka mai wancan sadaka da wannan dan saboda ka kuyi rigima da shi a lahira wa ma'a hadha yace amma kaga duk da haka ma ala qalbi shugulun a'zamu minhu yace a zuciyata ba wani abin da ke damuna sama da wannan tuna wannan dirhamin ɗaya ba abin da ke damuna kamar shi thumma amarahu to kun ji abin nan din bawan ko thumma amarahu bi an yuwaddi'ahu sai ya umurci bawan kaga da mace ce ba aka da mirin zai zo ba sai ya umurci bawan ya masa alwalla sai yanzu kai yadda kake gyarawa fa wadda'ahu sai ya masa alwalla ku ji a lokacin zai mutu ne fa sai ya ce ma bawan kun ga shine ne ce muku ba baiwa bace bawa ne saboda nan da mirin namiji aka koma maimakon wancan sai ya umurci bawan ya ce yi man alwalla sai bawan ya yi masa alwalla wa taraka takhlila lihiyatahu sai ya bar bai tsefe mai gemu ba a lokacin da ya alwalla tunda su ga abin da tsefe gemu wanda an yi magana mu a malikiya da yawa farafa ashibli yadahu sai shi malam din da kanshi ya daga hannunsa a lokacin ya kusa mutuwa yana suma jiki yayi sanyi ya daga hannun shi da kanshi wa kana aitaqala lisanuhu a lokacin harshen shi ya riga ya harde bai iya magana balle ya ce tsefe man gemu ya riga ya kai inda ba zai iya magana ba mutuwa ta kusa amma gashi yanzu an mai alwala bai tsefe gemu kuma wannan ko ya nuna mana wani abu ba mun yi karatu ba muka ce yana da muhimmanci lokacin da ake jiyan mara lafiya aka ga alaman zai cika a tabbata ana mai alwala a rika mai alwala yin alwallan nan wanda duk ya mutu yana da alwala yana daga cikin alaman abin da ya samu husnul khatima alam guburu kaji ko idan mutum aka gani zai alaman cikawa zai sai a rika mai alwala ku ne dattijai kuna zuwa wajen ga ko kun yanzu ana zuwa wani na kusa da kai aka ga alama zai ko ka zo ba a hana ka shiga saboda ana ganin shekarunka ya cancanci a bakka ka shiga wurin to in ka shiga wurin nan ka sa a yi masa alwala in ba ya masa ba ka ce a mai alwala kwan tambaye ka dalili ka ce wannan mun yi magana a waje yanzu dai a mai alwala ita ce abin da ke gaban mu kada a tsaya ana gardama don wani yana iya ce a wannan lokacin ne za a mai alwala me zai yi da ita sallah zai yi to sallah ko inda ita ce ma ya yi in ya fita a wannan halin ne za a mai alwala a ce sallah a ta gardama kai dattijo ne yi banza da su kawai wani dai ba zai tunkuɗe ka ba to kaga sai ka yi kawai daga baya in yana son bayani kaya mai kakkui gardama gaban wanda yake cikin wannan halin saboda haka sai ya zo aka ga yana tsefe gemun da kanshi faja ala ya takhallalu lihiyatahu sai ya koma yana tsefe gemun da kanshi nan abin da ake so a nuna mana yadda suke ba sunnan muhimmanci da ba mai ba qultu mala yace fanzu rahimakallahu ila mudahirsi hadha al-abd salih ka kalli kai malam kai mai karatu Allah ya ji kanka ka kalli irin kololuwar kwaɗayin da wannan bawa na kirki yake da shi ala adabin min adabil islam akan wani ladabi daga cikin ladubban musulunci wa huwa adabu takhlilil lihiya
shine ladabin tsefe gemu. Wala yansahu hatta inda lahzatil ihtidari, bai manta shi ba har lokacin da yake gab da mutuwa. Fata'ammal, kalli wannan, ka lura, ku duba wannan kuma. Wa an Salim bin Abdullah ibn Umar, anna Abdullah ibn Umar, ba shine wanda muke magana ba, shi Salim dan Abdullah ne kenan, jikan Umar ne radiyallahu anhu, shi dan Umar dan Abdullah ne. Aka ce shi wannan anna Abdullah ibn Umar qala, suna zaune a makaranta, Abdullahi dan Umar sai ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzon Allah yana cewa la tamna'u nisa'akumul masajida idza sta'adhanakum ilai, yace kada ku hana matan ku zuwa masallaci in suka nemi izini. Idan suka ce muna so mu je masallaci, mu je mu yi sallah, mu yi nafila, mu zauna mu yi karatun Qur'ani ko mu saurari karatu, kada ku hana su zuwa. To amma wasu tan ake gardama, ko cikin azumi wani ya ta gardama ya ce wanda ya ban matar shi ta je makaranta, amma kuma bai ce wanda ya ban matar shi ta je kasuwa ba, bai faɗi wannan ba, bai ce kasuwa ba, kuma bai ce makarantar boko ba, inda ha ana iya ba su group assignment tare da maza, a hada da macen da maza a sa su yi ta yawo, in ma sai sun tafi wata industry ko sun tafi wani wuri su je su yi research ko su je banki ko suna rubuta project ko suna wani abu, duk wannan shi ba laifi ba. A ajin ma kuma su zauna kan kujera ɗaya ba komi, amma duk wannan shi ba laifi ba ne. A makarantar islamiyya da za a zo ko masallaci suna can muna nan, har in an yi shiga ta banza mu sa wata a ta ce ta kore ta, ta je ta yi shiga mai kyau, wannan ne shi zai ce kada zo. Kasuwar Laraba ko har da masu daka sakwara su kai mai sai da doya a kasuwar Laraba, ta je kasuwa tana ce haba mutume na, haba mutume na, kamar takka tana ce ma wani mutumenta, duk wannan ba matsala. A nan fa kasuwar Laraba akwai masu dan ba a daina maganan, akwai wanda suka zo suna zuwa su dafa sakwaran su kai ma wani, ka dai kalli wuya daka sakwara da wuya, ba ta daka ma mijinta sakwarar ba, ta daka ta kai ma mai sai da doya can cikin kasuwa, shi ya zaman shi kawai sai wasu su dako sakwara su kama mai, wadda ta tuka tuwo ta kai ma wani. Duk suna da abokai a kasuwan da yawa daga cikinsu. In ranar Laraba ne ko sai a kai karfe 11 suna nan suna ta cin kasuwa, mata suna nan, har wani mata idan yamma ta yi ma to sannan kasuwar tafi cika, sai matan su yi, masu yan mata su yi kwalliya, jawarori su ma su yi kwalliya, sai su shiga kasuwa, kuma kasuwa a cika kasuwai. Amma duk wannan mutane ba su gan shi a matsayin laifi ba, sai an ce masallaci. Wani sai ce masallaci, zuwan masallaci ne gantali ma, ce za su tafi gantali. To shi ma wannan masifan shaidan ya kulla ta tun wancan lokacin da ya ce a kyale su. Faqala Bilal bin Abdullah, ba dan shi wani kenan, sai dan shi Bilal ya ce wallahi lanamna anna, ya ce wallahi lanamna anna, wallahi sai mun hana su. Sai shi kuma mene lanamna annahunna, lanamna annahunna ko za mu, wallahi sai mun hana su, wallahi sai mun hana su. Qala fa aqbala alaihi Abdullahi fa sabbahu sabban sayyi'an, Abdullahi ya juyo ko yayi mai wani irin zagi mai muni. Ma sami'tuhu sabbahu mithlahu qattu, ban taba jin yayi mai irin wannan zagi ba tunda nike, amma ranan ya zazzagai saboda wannan maganan da yi. Wannan kadan ma kenan. Wa akhbara ay wa qala ukhbiruka an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ina baka labari, ina cewa manzon Allah ya ce wa taqulu wallahi lanamna annahunna, da wallahi sai mun hana su. Kace da gaske kana cewa sai mun hana su? Yace wa fi ba'd riwayati anna ibn Umar radiyallahu anhu khasamahu, ai Abdullahi dan Umar yayi magana sosai, yayi jayayya da shi, daga nan falam yukallimuhu ila ammata, bai kare mai magana ba har ya mutu. Ya ce za a yi magana da ɗan da na yi magana na ce manzon Allah ya ce, shi kuma ya ce wallahi ba za su bi ba. Ku ji fa baban ɗan shi ne, ce to ba ni ba ka. Haka ne da ya kankara da wani abu ne sosai, haka ne.
cewa yayi kuma la'akari da wannan ummul mu'minin ne ta fara yin magana wani wuri ta budo ta ce da ta ga wasu abubuwa ana yi ba daidai ba ta ce da annabi ya ga waɗannan abubuwan da ya hana zuwa masallaci da ya hana matan nan zuwa masallaci ko da dafa domin annabi an nuna mai abubuwa ma da yawa kaga washe yasa ma ba kalli wannan maganan ba kuma aka dauki hukuncin ta ba shi kuma Umar ya tashi shi ma ya ga hayagagar da ake a masallacin da abun nan yazo ya ce matan nan za a hana su zuwa masallaci saboda abubuwan da ya gani wata mata ta tashi ta ce mashi an ban mu muna zuwa lokacin da waɗanda suka fi ka suke raye kai kuma yanzu zaka hana mu zuwa ya ce gaske ki an janye magana saboda manzo Allah ya bar su kawai gyara aka rika masu ba a hana gyara banna in an gaba daidai ba a gyara kamar misali lokacin da suke zuwa masallaci in suka tashi sai su shiga kan hanya aka zo aka gaya manzo Allah matan nan fa sun shiga ba sa ba da hanya bajewa suke akan hanya sai tashi ya ce ya jama'an mata tsakiyar hanya ba ta ku bace ku kuma maza kar ku rika fita sai mata sun gama fita shine tsari maza su zauna cikin masallaci har sai mata sun fita gaba daya idan mata su kuma suka fita su kuma mata tsakiyar hanya ba ta su bace su bi gefen hanya ta yadda koda maza sun fita kuma sai su bi gefen hanya su ta tafiyar su sai aka ce daga nan sai mata suka koma in suna tafiya har hijabin su sai ya rika makalewa jikin danne katanga abin nan ba saboda sun matse sun bar hanya to saboda haka dole ne a ta faɗi ma mutane matan da yanzu kan hanya za su baje su ta waya ma wani lokaci ma a zo a yi masu hon su zage ka masu ce baka gani ne ba ga hanya nawa baka wucewa to ba za ka biye masu ba kai ba za a biye masu ba a gyara banna da banna da yawa mutane suna gyara banna da banna na sha yi ma mutane nasiha irin wannan wasu a masallaci ne akwai bayi na zagayawa wajen bayan gida akwai bayi na kama ruwa wani lokaci su je su sa padlock su kulle wajen bayan gidan ta ce wani kawai akan hanya sai ya zo ya biyo ya ce zai bayan gida to masallaci ba gidan kowa ba wurin kowa ba ne menene matsalar ka ga wanda ke bin hanyar yaji zai kama ruwa ko zai shiga bayi ya zo masallaci na Allah yayi wanda suka yi ba sun samu lada ba su to sai su kulle bayi to in kuma ya matsu ya zo wurin fitsari ya ga wurin fitsari an kulle wajen bayi me zai yanzu sai ya buga shi a nan wurin kuma ya tafiye shi sai a zo kuma a ce Allah ya tsine ma wanda ya zo kuma nan ya bayi to wanda shi kuma ya kulle bayin fa akwai wata ran wasu su da aka yi ta yi masu ma bayin aka yi ta yi a bayi aka dinga bata da suka zo suka yanke shawara sai suka rushe bayin suka ce a rushe bayin in mutum ya zo mun ga inda zai sai suka rika yi a wurin da asalin bayin yake wani in ya zo sai ya zukunna ya jaba sha wurin kuma mu ga tsiya ba a gyara banna da banna in aka zo aka gani an yi zo an yi bayi an yi wani abu wani ya zo ya shiga wani wuri sai a zo a wanke a kyale shi amma a ce a rusa bayin ko a ce to a rika kulliya a sa padlock a kulle to ran da ya zo fa in masalla kadai ya zo ya tsaya ma a waje ya sallah in sallace wani zai zo ne wani bako ne ma idan ya shigo kawai ji zai taba ruwa sai ya ce da Allah in mun ga masallaci nan kusa a tsaya zai taba ruwa sai a shiga sai a tara an kulle bayi to wani kuma in ya ji fitsari yana jin wancan ɗayan fitsarin bai fitowa ba tare da ɗayan ba da ya je wurin fitsari sai ya jaba sauran a wurin to an yi gyara ko an yi banna to an gyara banna da banna kenan ba a gyara banna da banna ko ana jin waccan ba daɗi to sai a kalli wanda ya fi sauki irtikabu akhafu dararain wajib wannan abun nan ne wannan darar ne to sai a ɗauki wanda ya fi sauki ya fito ko saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu ina ne saboda haka sai ya ce fanzur ra'akallah kai ka kalla ya kai dan uwa Allah ya tsare ka annabi na Umar radiyallahu anhu khasamahu falam yukallimuhu bai masa magana ba ila ammata fanzur ra'akallah kaifa kanu yuqiruna kalama nabiyihim yanda waɗannan mutane suka kasance suna girmama magana annabinsu wa yahtarimuna awamirahu suna ganin darajar umarninsa inda ya ce ayi sannan kuma wa yaghdabu idan tuhikat sannan kuma suna yin fushi idan aka keta umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce annabi ya ce ayi kaza aka bata to suna fushi wa qarin baina ma kanu alaihi wa baina hadha zaman ka auna akan abin da waɗancan suke kai da kuma na wannan zamanin yau ka gani hukumul islam fi man sakhira wastahza'a bi shay'in min ad-din to menene hukuncin musulunci me za a ba mutum ga wanda yayi izgili ko yayi ba'a ga wani abu na musulunci kamar waɗanda ake ce masa su yi azumin nan su cewa suka kashe wai ku kalli mutum wai musulmi ne mutum a in ma ba za ka yi ba kai shiru mana amma a ce ma mutum an ce ranar arfa ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce game da ita in baka da lafiya ko kana da larura mata masu larura ai da shari'a ita da kanta ma ta ce kada su yi to amma kai lafiyar ka lau
wai a ce ma kai azumi rana arfa wai sai mutum ya tambaya wai waye kashe da zai azumi ka la hawla wala quwwata illa billah qala al imam adh-dhahabi yace fa'ida ga wata fa'ida nan fiha min kalamin nasi ma huwa kufrun wanda fa'idan nan za a yi bayani ne wanda a cikin fa'idan nan akwai wasu maganganun da mutane suke wanda sun kai matsayin kafirci sarrahat bihil ulama min wanda malamai sun yi bayani daki-daki a cikin wannan magana ma law sakhira bismin min asma'illah wanda daga ciki idan mutum ya izgili da wani abu daga cikin sunayen Allah tabaraka wa ta'ala wanda aka yi bayani an yi bayanin su idan mutum ya yi wani abu na izgili game da sunan Allah min asma'illah aw bi amrihi ko ya yi izgili da wani umarni da aka ce Allah ya ce a yi aw wa'adihi ko abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya yi alkawari ga wanda suka yi aiki za su samu aljanna ko wani abu aw ko wa'idihi ko ya kamata ko ban ji ba aw wa'idihi ko wa'adihi wa wa'id ai abun nan ne to wannan wa'iduhu ko kuma kyacewa da aka ce wasu za a yi masu azaba ko wani abu wanda ya kaza za a yi masa kaza sai wani ya izgili da wannan abun ko ya ba'a akan shi wannan kufurun yin haka kafirci ne waɗannan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da za a yi ko maganan izgili da sunan Allah ko umarninsa ko alkawarin rahama ko alkawarin azaba mutum ya izgili da shi ko ya wasa da wannan kufurun walau qala yace da mutum zai ce law amarani Allahu bi kaza ma fa'altu yace in ko Allah ya ce yayi kaza yace ba zai yi ba kawai mutum ya ce ya faɗi ana magana da shi ya ce kai ko Allah ne ya ce a yi kaza sai ya ce shi ba zai yi ba kafara wannan ya kufrun ne wannan kafirci ne ya fito ko wani ya tsaya ana magana ya ce walau saratil qiblatu fi hadhihi aljiha ma sallaitu ilaiha ya ce shi ma wannan kafara ya ce da wani zai ce inda an ce a ce a yi sallah a nan a ce ko Allah ya ce a fuskanci nan a yi sallah ya ce shi ba zai yi ba kaga ba a yi ɗin ba mako ya ce da Allah zai ce a fuskanci nan a yi sallah shi ba zai yi ba to wannan kufrun ne walau qila lahu la tatruku salata fa inna Allah yu'akhizuka da za a ce ma wani a ce ka daina yin ka rika barin sallah ka daina wasa da sallah domin in kana wasa da sallah Allah zai kama ka فقال لو آخذني بها ما في من المرض والشدة لظلمني yace da a ce ma mutum ya daina sallah sai ce da Allah zai kama shi abun nan ba biha ma fi min al marad wa shidda ba wani abu da yi na rashin lafiya ko wani tsanani da yadda yake fama da shi to da Allah ya zalunce shi kafara walau qala law shahida indil anbiya wal mala'ikatu bi kaza ma saddaqtu mutum ne ana magana da shi sai shi bai yadda ba ana bashi labari sai ya ce kai wannan maganan fa da ake yi shi ko annabawa ne suka zo suka bashi labari ko mala'iku ne suka bashi labari akan maganan nan ko suka ba da shaida akan wannan ya ce wallahi ba zai yadda ba kafara na to sosai kaji ito haka ne haka ya ce caye shi wani caye kuma an samu wanda ya faɗi tunda wani ya ce shi maulidi da suke ya ce ko annabi ya dawo yanzu ya ce masu kai maulidin nan ku bari ban sa ku ba ni na ce ku yi ba ya ce wallahi ba za su bari wasu to amma wannan kusan wannan ba irin wannan bane wani ya ce in aka je lahira fa caye duk wanda bai bi Sheikh Ibrahim Inyas ba in aka je lahira ya ce wallahi tallahi ba zai shiga aljanna ba ya ce saboda Sheikh Ibrahim shi zai raba aljanna su kuma suna nan tsaye wallahi ba za su yadda ya ba wanda ya bin Sheikh Ibrahim ya zama ko Allah da annabi ya ce sun ba shi aljannan nan a bashi suka ce wallahi ba za su yadda ba in ko aka bashi sai sun yi zanga-zanga na? o ba ku ji ba? ba ka ji ba kai? ka tura bai ka an shi bututu a tura ma yana nan garin ya ce in aka je lahira ba ka bi in yasu ba
wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Ya ce saboda su suna da yaƙini in yas aka ba makullin da zai raba aljanna, su kuma ba za su yadda a baka ba, ko Allah da manzon Allah sun ce a baka, sun ma afuwa a baka ka shiga, suka ce wallahi ba za ka shiga, ba za su yadda a baka ba. In kau aka ce sai an baka sai sun yi zanga-zanga. Na'am? Kai kuma ka ji ka. Shi da zai dauka shi ya kai da kanshi can daga can, wannan shi makulli aka bashi, wancan shi da zai kwasa tun ba a gama komai ba. Kana rena shi tijani, kai za su yi maganin ka ba. To yau wani irin kwace shi wannan makulli aka bashi, shi wancan kafin a yi rabo fa ya dauka ya kai nashi, ai matsayin shi na yadda yake. To wannan makulli aka bashi aka ce ɗebi ka kai ga makulli an baka raba, shi ko wancan kafin ai komai ne ma ya ɗiba har su uku ya kai cikin aljihu. Abun nan ne ba abun dariya ba ne wannan magana, abu ne wanda yake an ja mutanen mu, wasu gane abun nan ba, wasu san ma haka abun ne yake ba, an dauke su an ce kawai tasbihi za a yi, salati za a yi, hailala za a yi, abun nan ne a haka fa suka bi abun nan, ba su san can cikin ba. To wannan ka ce masu sun yi laifi banda ma ka roki Allah ya masa afuwa, sun zo suna neman gaskiya an ji an tare su a wani wuri kawai an ba su an ce hailala za ku rika yi, tasbihi za ku rika yi, shikenan abun shikenan. To mun dinga yi, suka yi ta jan carbin su kuma suna ta yi, ba su san me ke can ciki ba. Ta za ka yi da su waɗannan? To haka ba ya ce nan fa muke maimaita maku magana har da abun nan muka ce kowa ya samu. Wani ya ce ya je Ghana, shi din kuma mai wannan magana dan ku ji malam mai barota, shi mai barotan ba nan garin yake ba, kana mamaki kake, a nan garin yake mai barotan. Ya tafi ni Ghana, ya je ya ce mutanen Ghana dama sun riga mu ganewa, kafin mu gane suka gane. Saboda haka sai ya ce saboda haka yana rantsuwa, ya rantse da Allah, ya ce in kuruma na Ghana yanzu yana aljanna, ya ce kuma wallahi idan in kuruma baya aljanna to shi ma tashi aljannan baya so. Ya ce in dai in kuruma na Ghana baya cikin aljanna to wallahi tashi ma baya so. Ya ce sannan an zo Najeriya kuma Eronsi na Najeriya, ya ce shi ma yanzu yana aljanna, ya ce kuma wallahi idan Eronsi bai cikin aljanna shi ma tashi bai so. Ya ƙara dawa ya ce Yakubu Gawan, shi Yakubu Gawan da yana can ma yana nan ma yanzu inda ba, kuma ba yadda za a Yakubu Gawan da ya mutu a ƙasar nan ba mu ji ba. Ya ce Yakubu Gawan shi ma na Najeriya yanzu yana aljanna, ya ce in kuma bai shiga aljanna ba to shi ma tashi bai so. Waɗannan mutane uku ya ce duk 'yan aljanna ne, kuma in su ba su shiga ba to shi ma tashi ya haƙura bai so, sai mu Allah ta waye bai so. Sai ya ce saboda mi, ya ce saboda waɗannan su suka yi mashehinai hidima, sun ce wa ru'uyatuhu, ya ce kuma gashi nan ga abin nan. Wani da ya kawo wata magana ya ce wannan gara ɓasa wannan yayiwa, amma ya ce wa ru'uyatuhu fawzun kabirun wa sa'adun wa magnam ko wa sa'adun wa magnamun, sannan wa sa'adun lira'in walau ra'ahu kafuru. Wa ru'uyatuhu, ya ce fawzun kabirun wa magnamun wa sa'adun lira'in walau ra'ahu kafuru. Ya ce ku tafi malaman ku su fassara muku, shikenan kawai. Wa ru'uyatuhu, in dai an ga wancan ganin shi da aka yi, ya ce wa fawzun kabirun, ya ce rabo ne babba, wa magnamun kuma wata ganima ce, cin nasara ne, wa sa'adun lira'in kuma rabo ne ga wanda ya gan shi walau ra'ahu kafuru, ko da wanda ya gan shi kahiri ne, da ya gan shi kawai ya ga wancan, tun da ya ga wancan huhu din nan shehi kenan, wanda duk ya gan su saboda aka haka ne shi kenan, aka yi kabara shi kenan. In kuma ba aka bai ce shi bai son aljanna shi, to kaji. Wani kuma Malam Abubakar ya kira shi ya ce na ji wata magana a Ghana, an ce kai kai ta a Ghana, ko da gaske ne? Ya ce akwai ma wanda suka fi su, ko za ka zo mai hira da kai? Ya ce zai zo. Ranar hira ya ce kai malaman shi sun hana shi, sun ce kada ya, saboda kada ya zo ya ɓaro wasu abun, kasan abun irin waɗannan ba a faɗin su, saboda kada mu ji garaɓasa ce duk kowa ya fita ya bi su. Kada ka ji garaɓasa da yawa ka bar naka ka tafi ka kama can wurin. Ka Allah ka tsare mu. To gaji
ku nemi abun yana nan ka ji dan kaka ji wata rana ka faɗi wani wuri su ce yana nan ana Malam Abubakar yana zuwa da su da wuri kana so ka je ka saya ka sa a wai ka gaji ka ji da kanka. Alaikum salam. Suka ji ka dai za ka sani mental ina ba wani mental a nan ya hauka ce to wanda ya faɗi wannan ya ce shi ko mala'iku suka ba da shaida ko ba zai yadda ba ko annaba suka faɗi ba zai yadda ba kafara. Walau ƙila lahu kallim azafiraka, da za a ce ma mutum wannan shine za ku faji ma sosai musamman mata, da za wace ce nan ta kwanta a wani abu ne haka in za ki kwanta fita har ɗaki ki akwai can me za ka ce ya je mi? Je Senegal. Wannan kam da yawa suna faɗin wannan aisu ta da ka bashi kuɗi ya je maka gara ka biya mai kuɗi ya je Senegal, a wannan suna da yawa. Walau qala wannan walau qila lahu, da za a ce mutum qallim azafiraka, ka yanke akaifa ka yanke kumbakka, fa innaha sunna, aka ce ma sunna ne yanke kumba mutum ya yanke. faƙala la af'al wa in kanat sunna, ya ce ba zai yi ba ko sunna ce ba zai yanke ba, kafara. Ana samu? walau qala li fulanin walau qala fulanun fi aini kal yahud, da wani zai kalli wani musulmi ne shi sai ya ce wane a idona bai da bambanci da ba yahudi, ya faɗi wannan maganan, kafara. Kashi can wannan aka ce wa kana hadha rajul musliman, alhali mutumin musulmi ne ka kalle shi ka ce kaman ba yahudi. Kun ga wannan shine abin da bai da kyau irin wannan. Wani lokaci mutum sai ya ga mutum wai yana da mata daya sai ya rika ce mashi kaman pasto, ko ya ce mashi ya ce mata daya kaman pasto, da wannan abin bai da kyau. wannan nan kwatancan mu daina su, ba wasa bane, a daina yin su. To ko kuma ana magana irin wai yan bokon nan waɗanda suka zo a ce kaza ya ce wani kawai ba yahude ne, Jew, wani mata zai wani Jew ne kawai, wannan Jew ne babba, shi kuma ya dariya ana ce mai Jew, shi Jew ne. Ta a bari. Walau qala inna Allah jalasa lil insafi aw qama lil insafi, kafara. Da mutum zai faɗi wannan magana ya ce Allah ya zauna saboda ya adalci ko ya tsaya saboda ya adalci, mutum ya kafirta yi wannan magana. Me yasa? Saboda ya kwatanta Allah da irin aikin dan adam, aikin halittu. Gashi can ƙasa, fihi ishara li'annahu shabbaha Allah ta'ala bi makhluqatihi, saboda mutum ya kwatanta Allah da halittunsa. Fa qala qama wa jalasa, ba a ce ma Allah qama aw jalasa, ba a sifanta Allah da wannan. Mimma lam yarid bihi nassun sarih, wanda ba wani nassi ingantacce da ya ce haka. Da shi wani ibnu batta da aka yi kaga da aka ce dalilin abunsa da aka ce a bayyana masa ar-rahmanu alal arshi stawa, aka ce ya daidaita akan al'arshi, kawai sai ya nuna yana zaune kan kujera, ya nuna kaman istiwa'in sa haka. Aka zo aka ce kuma Allah yana sauka nuzul ila, sai ya sauko daga kan minbari ya ce kaman haka. Daga wannan daga lokacin mutane suka tashi suka watse masa, dan ya sifanta Allah da irin zama na dan adam, ya sifanta Allah da saukowa irin na kaman ka hau staircase kana saukowa. Hasha lillah, laisa kamithlihi shay. Ya fito ko? Waɗannan abun fa sai an lura da su sosai. To ga wani nan yace wannan ai kafara. Waja'a fi wajhin, ya zo ta wata fuska, ya zo abun nan ba. Wa man qala li muslimin la khatama Allahu laka bi khair, wanda ya ce ma wani kada Allah ya sa ka gama da alkhairi ko ka gama lafiya. Aw salabaka Allah aw salabaka al-iman, ko ya ce Allah ya cire ma imani. To wani ma shi da kanshi zai ce in kaza ba haka bane bai da imani, in ko kaza ba haka bane ya ce Allah ya tsine mai, in kaza ba haka bane ya ce kada Allah ya bashi rahama, ya ce kada Allah ya shigar da shi aljanna, in kaza ba haka bane ya ce shi dan wuta ne. Wannan kalmomi ba su da kyau, ka faɗi ma kanka balle ka faɗi ko ka faɗi ma wani, duka wannan kafara. Waja'a aidan man talaba yamina insanin fa arada an yahlifa billah, wanda ya ce ma wani rantse, kamar yanzu a wani abu ya haɗu sai ka ce ma wani rantse, sai shi kuma ya niyan zai rantse da Allah. Fa qala uridu an tahlifa bit talaq,
ya ce kawai so nike ka rantse da saki kawai ka ce matarka ta saku kafara. tumi ya so a yi rantsuwa da wani Allah kenan. walau qala law kana fulanan nabiyan, da mutum zai zo suna gardama wani yayi mai ba daidai ba ya ce ai wallahi wani da kake ganin shi ko da shi annabi ne ba zai bi shi ba, ya ce shi ba zai mai da'a ba kafara, ya kafirta dai wannan magana. walau kana fulanun nabiyan ma amantu bihi, mutum ya faɗi wannan kafara. walau salla bi ghairi wudu'in istihza'an aw istihlalin kafara, na mutum zai salla ba alwalla saboda reni da izgili ko kuma yana ganin haka halal ne yin haka kafara. walau qala, kuji, la haula wala quwwata illa billah la tughni min ju', wannan kusan gidan kowa da akwai ne. wani ya zo ka zauna kana la haula wala quwwata illa billah, ya ce ma la haula wala quwwata ba ta maganin yunwa. wannan babban wannan wurin Hausawa ta fi yawa. ya ce ai la haula wala quwwata ba ta maganin yunwa, don haka bari mutum ya tashi tsaye, la haula wala quwwata ba ta maganin yunwa kafara. ko a gaya mai wani abu na lahira ya ce kai shi fa wai a baka ya fi kaza a akurki kafara. wannan cikin addu'a wadda duk sai da aka yi waɗannan misalan. ya ce akwai mutanen da za su zo su ba su suna wasa da addini, ai ma mutum magana ce ga wani abu in kai za ka samu sakamako a lahira, ka yi haƙuri ka samu sakamakon na lahira, ce a kai a kyale shi wai a baka fa ya fi kaza a akurki kafara. wasu ba duk bacci suke ta yi, na ganin masu bacci ta wani tun da ya zanna ma bacci yake zubawa shi kam ba littafi, shi yasa ma na kyale shi dan an yi duk waɗannan abun yana bacci ka tada shi yanzu ya je dauki rabi ya je ba da labari wanda ya bacci tun farko har an kawo yanzu a kyale shi ya karasa bacci shi ta ya fito ko. saboda haka izgili ne, ba a cewa la haula wala quwwata ba ta maganin yunwa. a daina, ana yin shi wannan sosai, a daina faɗin wannan kafara. walau qala la akhafu alqiyama, mutum ne aka ce mashi ranar lahira ka daina cin kayan mutane, ya ce mun ci 1000 sai ceto. aka ce ranar kiyama ya ce baya tsoronta kafara. ba ran aka yi maganan wasu mata aka ce masu mine ne ka ce masu bilaminu masu kwasan masu mi yammi yan labo yawwa, masu zuwa su kwashi kayan mutane, su kwashi kayan 300 su je su saida 100 su kashe kudin su zo kuma ba yadda za a yi da su iyayen rigima ne, su ne yan labo. su an masu magana su ce sun ci 1000 sai ceto. lahira fa su ce yanzu hakki na ba za a bani ba, su ce na karfi ne, a ce a bakki da Allah, ta ce ya sun fi son haka, a bari sai an je lahira su ce sun fi son haka, ya ma fi sauki. sun ci 1000 sai ceto. wanda ya wannan yana jin bai tsoro kafara. walau jalasa ala makanin murtafi'in, da mutum zai hau wani wuri wanda ya daga haka sama, tashbihan bil khatibi, ya kwatanta kanshi da mai huduba a masallacin juma'a, fasa'aluhul masail, mutane suka dinga tambayin shi mas'aloli, ana kwatanta kamar matsayin liman, wahum yadhakuna, suna dariya kamar limamin wasan kwaikwayo kenan. aw qala ahaduhum, wannan ko kuma ɗaya yace qis'atu tharidin khairun min al-ilmi, wani yace malmalan tuwo tafi karatu, tafi da kaje makaranta ka zauna kana faman karatu, gara inda zaka samu abinci, malmalan tuwo ka nemo abincin da zaka ci. wanda ya faɗi wannan ko ya kwatanta irin wancan na liman yana izgili yana dariya kafara. wala yutiliya bi masa'ib, da za a ce a jarrabi mutum da masifu da yawa, sai ya ce ya zo yana gaya ma ya ce akhasta mali wa waladi wa ma za ta fa'al, ya ce ba Allah ka anshe ‘ya'yana, ka anshe dukiyata, ka anshe ‘ya'yana, to yanzu kuma saura mi kafara. kun gan shi can da ya ce akhasta mali, ya ce nan na uku can wajen ina ne ma da aka yi magana ilmi ko, ya ce fihi isharatun ila tawqiril ilmi wal ulama, ana isharar kenan a girmama ilimi da malamai, wa adami izdira'ihim, da kada mutum ya rika rena malamai ko ilimi, wal istighfafi bihim, wato ai wannan abun nan din su, da kuma rena matsayin malamai ba shi da kyau. kuma mu majalisar hiran mu duk yawanci haka ta dauka, da an ce ma kasar ta lalace sai sai laifin malamai ne. wata nabba, ka faɗaka da wannan sosai, in ko ba haka nan ma mutum ya shiga uku ga sunan dai. na'am ko
wallahi kai wala wannan taka dai zai ya tsaya zai iya da walau daraba waladahu, da mutum zai doki dan shi aw gulamahu ko bawan shi fa qala lahu rajulun alasta bi muslimin, haba ya za ka rika yin irin wannan kaman kai ba musulmi bane? Qala la, yace shi ba musulmin bane, muta'ammidan da gangan kafara. Wai kai ba musulmi bane? Yace ba musulmin bane. Ya za ka rika yin haka kaman ba musulmi sai ce ba shi bane, kafara. Walau tamanna Allah yuharrima Allahu zina aw al-qatla aw az-zulma, kafara. Da mutum a ran shi zai rika gurin ina ma da an ce zina daidai ne, ina ma da an ce sata daidai ne, ina ma da an ce zalunci ba komi, yana gurin da an yi haka da ya ji daɗi, ko da an yi haka da ya yi zinan shi ya more, kafara. Ya fito? Walau qala an-nasrani khairun min al-majusi, kafara. Da zai ce kirista ba nasare ya fi akan ba yahudi, shi ya fi so, ya zaɓi ɗaya akan wannan, kafara. So da dukan surin su kafirai ne da abin nan ɗinsu. Qultu la'allahu yaqsudu anna an-nasara kanu ashaba kitabin samawi, ko yana nufin su suna da littafin sama ne wa huwa al-injil, amma al-majusu falaysa lahum risalatun samawiyya. Duka dai inda yayi ai ba wanda yace mai bambanci. Thumma qala adh-dhahabi wa yakhsha 'ala al-'abd, ana tsoro ko gabawa ai wannan bil abdi biha alal abdi biha salabul iman wal khulud fi nar. Ana tsoron bawa in yayi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, a ɗaya bai mai imani ko kuma ya dawama a wuta. Adana Allah wa jarana. Naktafi bi hada. Dan Borno kaji kace a raba biyu ba zai rabu bane, shi yasa amma an wuce lokaci da yawa. Na'am. To Allah ya tsare mu da waɗannan fitin abubuwa ba su da kyau. Sai mu kokari mu kiyaye. Shi yasa nake ga muku dandalin hira ba shi da amfani. Idan kana zama dandalin hiran nan matsala ne babba. Mutum mai mutunci dai ba zai samu wurin hira kawai ta zaman zaba ba, a shi ba kuɗi ba, shi ba ilimi ba, shi ba komai ba amfani, kawai illa ya ka a zauna bakin titi a ta maganganu yanda aka ga dama, duk wanda ta zo a faɗi ba control. To gaskiya akwai matsala sosai. Allah ya tsare mu. Na'am? Da su ji kunyan duniya suke cewa gara su ji ta lahira. Sosai suna yin wannan. To irin su ɗaya da wancan. Ai shine abinda Ibn Qayyim din muka yi magana yake cewa su ne masu cewa da kaza a kurki gara kwai a baki wai. Sau da aka sai da su ji kunyan duniya gara su ji ta lahira. Ba su san lahiran bane shi yasa. Zan ta ba. Allah tsare mu. Naktafi bi hada. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إلهنا ومولانا إله كل شيء، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.